da blue coin da to market. Ga wata 'yar saƙo da nake so 'yan baiwa su sani game da blue coin da kuma to market. Kun ga da blue coin ɗin nan da kuma to market ɗin nan 'yan baiwa ne kaman ku, amma su za su ƙirƙiro coin ne domin su yi amfani da ku su samu kuɗi. So akwai wani one ton ɗin da blue coin suke cewa a saka musu, akwai kuma wani one ton ɗin da to market su ma suke cewa a saka musu. Ban ƙi don kun sa ton 0.2 kun yi tax ba, amma maganan a sa musu one ton da blue coin a sa musu one ton, to market a sa musu one ton, ba na goyon bayan haka. Duk wanda ya yi ne saboda yin kansa, amma ni ba na goyon baya. Duk wani community member na ina ƙoƙarin ina mai sanar da shi cewa ni ba na goyon bayan ya sa ton a to market ton ɗaya da suke buƙata, ko ba na goyon bayan ya sa ton a da blue coin ton ɗaya da suke nema saboda su ma 'yan baiwa ne kaman ku. So lokaci yayi da ya kamata ba kowane project bane za mu yadda kowa ya sa ton ɗinsa. Kai ko kana so ka sa, idan muka ce kar ka sa kar ka saka, ba ma so ka saka. Kun gani dai nakan sayar da gas fee ko? But amma akwai abin da ba na yadda wani ya sa kuɗinsa saboda asara ne. Za ka iya cire $5, za ka iya cire 10,000, 11,000 zuwa 12,000 ka saka ton. Idan aka yi launching ɗin coin ɗin kuma ba lalle bane ka samu 3,000. To menene ribanka? Menene ribanka? So yana da kyau mu ringa faɗa muku abin da ya dace ku ringa yi tun kafin lokacin ya ƙure. So ba na goyon bayan ka sa ton a to blue coin, kuma ba na goyon bayan ku sa ton a to market. Na gode an kafa Satoshi.